akwai matsala fa. Garin nan fa ka tashi ko sisi babu kuma gashi kana ta neman abincin ma gagara yake. What? Ani nan wani mafa da Allah ka bani tun ɗazu nake ta neman ta na ka same ta wannan da kake gani ƴata ce ƴan tagwaye matata ta haifa min sai bari in kawo ma Hassanata ka ganta Usaina ce wannan ma ka gan su ka bani da Allah malam ko ya tabbata ban gane ake tabbata ba tun ɗazu kai kama je ina ga ka ɗauko ta kai ka je haƙƙi kofar ɗaki ka ɗauko malam ba ni kai ka ba hankali ya wuya suke yi ba wai Allah kwadan ya zama wahala